My love. Kai, oyo, sani da zuwa my love. Na yi missing ɗinki. My love, kin san yadda nake kewarki? Ni aina ma yi fushi da ke status ɗinki nake ba kya buɗe. Ni da ni kullum kuka nake yi akan ki kamar zan haukace wasu magani suke na haukace akai. Wallahi ba zan sake bari ki nisa da ni ma. Nothing to do with that. A masoyi dama kana ciki? Wallahi abun kauna. Sai status ɗinka nake gaba ɗaya ba ka duba. Wallahi kwana biyu ban da data malam. Ka sai da nake masifar ƙaunar ka? Gaskiya yau da ban ganka ba zan iya cin abinci ba. Me gida me haka? Oh my god. Oh